Dan kasa, da Allah ka zo mu tafi, ka bar wannan alba-alba. A haka kyale ce ko? A dan ya je har wadan aljanu ai kan ce ko? Haka ne dan fulani. Ga tumotu. Dan ga tumotu ne ni da ran harbe sun ma dan ga tumotu ba haka nake so ba. Wallahi na kara. Dan ga tumotu ni Allah sa man fasa dan wani. Baba ka ga ji fira kai. Hadi ya yi harbe nan ya jefa ma bala'i ko? A dan fulani, ya jefa kansa dai a cikin bala'i. Kai ka tsaya aiko. Dan baba ya jefe ka aka? Me kake ba za ka rama ba? Ratu. Kai ka je. Wannan bala'i da man yayi kama.